Nação come, hein? والله لا دي دي تن كوا كوا ميجي بريمتا من غير تدير أي كلا كلا ده تيرو كلا كلا أما وانا نم سمعني والله يا أي من فشم بس كاتا ده كوا متى ينا يا زكوا لا تبغوا وزاد لا يو أتا إن الله كذي نيزا يا بدا فك بابوانكي كذي كذي لا يو أتا ني بس إيه كذا فك أبتا بما أما نيزا سيدا فك أبتا شجرة Shugaba! Oh, ya kuma kake din gishi. Zamewa ne abin dakin shugaba. Zamewa kuma. Kai, ni ma jiye nan na zame. Baki fada daidai ba. Ai ke kamar yarinya ce. Ba zamewa zaki ce ba. Yar zamewa zaki ce. Ya isa da Allah. Ya kake jin kafar yanzu. Ina jin kamar kashin ne ya goce. Ina buƙatar hutu. Kenan yau ba zaka iya rawa ba? Abin har ya kai ya hana ka rawa? Yaushe ne ma ya zama? Kallan laka mana shuru. Ai yadda nake ji ina ganin har abada ba zan iya rawa ba. Bace mu. To abokai an dage darasin yau gobe ma ci gaba ya kai ba zaka iya rawar bagwani dan mataimaki ya gudda kafarsa sai kuma a fasa darasi ta kare ma dan bayan gari ni kuma kware ma kuwa master ai hakan shi yafi dacewa kawai a ci gaba da gashi kamar babban tauraro zaka rakarkashi yayin da CV yar kanwa ta take da muradin kallanka a wannan ga ci kadai tare ne rawa kuke so in yi ko a tsarin rawa ta da wata wacce ta iya nake yi idan akwai wacce ta iya rawa daga cikin ku to ta fito da ita zamu yi rawa ga ta nan